Assalamu alaikum uwa, muna muku barka da wannan rana ta Talata. In ba a manta ba, yau ne shiri yake zo muku mai suna amsoshin tambayoyinku. To yau ma namu kamar kullum za mu tsakura mu yi abin da ya samu, saboda tambayoyin naku gaskiya sai dai a kira su ƙunzumi saboda yawansu. Mai tambaya Balarabe Ɗanladi Dagazau, in na karanta sunan daidai, yana tambaya ne akan manyan film makers na ita wannan masana'anta. Wa'annan film makers ma'ana masu shirya fina-finai. Idan aka ce film makers yana ɗaukar producer ko director, ma'ana wanda ya shirya ko kuma wanda shi ya ɗauki nauyin fim ɗin gaba ɗaya, wato shi ne producer. Kamar yadda mai tambaya ya yi tambaya cewa yana neman ɗan taƙaitaccen tarihi na film makers guda 5, ga su kamar haka. Akwai producer director Raji Kapoor, wanda ake wa laƙabi da The Greatest Showman. Akwai producer director Manmohan Singh, akwai producer director Prakash Mehra, akwai producer director Yash Chopra, akwai producer director B.R. Chopra, babban wa na producer director Yash Chopra. To in yanayi ya ba mu damar kawo ɗan taƙaitaccen tarihinsu gaba ɗaya, to haka muke buƙata. In kuma yanayi bai ba da dama ba, to za mu yi abin da ya samu Talata mai zuwa insha Allahu sai mu ƙarasa. Zan fara da wanda shi ne ɗaya daga cikin manya a tarihin ita wannan masana'anta ta fuska biyu. Ta fuskar zama producer kuma ta fuskar zama director a lokaci ɗaya, ta fuskar zama jarumi. Duk wannan fuskokin, ma'ana producer director, suna a matsayin abu ɗaya, sannan kuma shi jarumi ne a lokaci ɗaya. Shi ne mai mashahurin kamfanin nan RK Studio. Ɗaukaka ta abin da ya shafi family na farko a ita wannan masana'anta. Ɗaukaka ta shi wannan family wanda ake wa laƙabi da the best family of Indian cinema. Su ne family na Kapoor, wato gidan Kapoor kenan. Su wannan family na Kapoor sun shiga littafin tarihi na duniya, wanda a Turanci ake cewa Guinness Book of Record. Amma sun shiga cikin wannan mashahurin littafi a matsayin cewa ba wani family masu yawa a harka ta film industry kamar su. Sun fi kowane family yawa a tarihin duniya. Masu harkar fim, ba wani family mai yawansu a harkar fim. Su Kapoor family. To wanda ake jinginawa ɗaukakar gidan, ba samuwar gidan ba. Samuwar gidan a harkar fim ana jingina ta ne ga Frisbee Raji Kapoor, wato mahaifi na shi Raji Kapoor, mahaifi na jarumi Shammi Kapoor, mahaifi na jarumi Shashi Kapoor. Ita kuma ɗaukakar gidan ana jingina ta ne ga producer director
Raji Kapoor an haife shi a shekarar 1924. Shekarar 1924 shekarar da aka haifi mashahurin mawaƙi Muhammad Rafi, shekarar da aka haifi Gulshan Ray, mai mashahurin kamfanin nan mai suna Trimurti, kamfanin da ya yi mashahuran fina-finai irin su Tardip, irin su Mora, irin su Vishwatama, irin su Gupt. In ka koma can baya irin su fim ɗin Johnny Mera Naam, su fim ɗin Diwar, su fim ɗin Trishul. To a wannan shekara ta 1924 aka haifi producer director Raji Kapoor. Raji Kapoor ya fara fim ɗinsa na farko a shekarar 1947, fim mai suna Nil Kamal a matsayin jarumi. Raji Kapoor ya yi kamfani na yin fim a shekarar 1948, kuma a shekarar 1948 Raji Kapoor ya samar da kamfani mai suna RK Studio. A 1948 ya yi fim ɗinsa na farko, fim mai suna Aag. Fim ɗin Aag shi ne fim na farko a gidan Kapoor. Fim ɗin Aag na 1948 na jarumi Raji Kapoor da jaruma Nargis. Haɗuwar jarumi Raji Kapoor da jaruma Nargis a harkar fim, ma'ana a matsayin fiyarin da jarumi da jaruma, shi suke sawa a lambar farko ta fuskar ɗaukaka. To a haɗuwarsu kusan fim 16 da suka yi a tare, fim ɗin Aag shi ne na farko, kuma shi fim ɗin Aag shi ne fim na farko a kamfanin Raji Kapoor. Fim wanda shi ya kafa gidan ya fita ne a shekarar 1949, fim mai suna Barsat, wanda producer director kuma jarumi da a lokaci ɗaya shi Raji Kapoor shi ne mai wannan fim ɗin Barsat, kuma shi ne jarumin fim ɗin da shi da jaruma Nargis. Sai 1951 inda kamfaninsa ya fidda fim mai suna Awara na shi jarumi Raji Kapoor da dai ita jaruma Nargis. Jarumi Raji Kapoor ɗaukakarsa a jarumi, ɗaukakarsa a producer, ɗaukakarsa a director mashahuriya ce, sananniya ce a duniyar fina-finan Indiya. Jarumi Raji Kapoor bayan ƙarewar zamaninsa na fitowa a jarumi, suna ayyana 1968 a matsayin shekarar da ya yi fim ɗinsa na ƙarshe. Suna ayyana hakan saboda shi wannan fim da ya yi a 1968 shi ne fim wanda ya yi shi a zamanin da ake kira zamaninsu. Duk sauran fina-finan da ya yi a baya a rayuwa ta gaba, ma'ana bayan wucewar 1968, to ba sa ƙaddara shi a fim na shi jarumi Raji Kapoor. Wannan fim shi ne fim mai suna Sapnon Ka Saudagar. Sapnon Ka Saudagar a karan kansa shi fim ɗin ba wai wani fim ba ne mai tasiri wanda ambatonsa zai ɗore, sai dai ya shiga tarihi. Tarihi na shi wannan fim mai suna Sapnon Ka Saudagar shi ne farkon fim na jaruma Hema Malini a ita wannan masana'anta ta Hindi sinima. Bayan wucewar zamanin shi jarumi Raji Kapoor, producer director kuma a lokaci ɗaya, sai zamto ya tunkari ya za a yi a samar da magada a cikin zuri'a. Sai tunkari yi wa 'ya'yansa fim.
Raji Kafo ya tattare dukiyarsa ya buga wani fim a shekarar 1970. Shi wannan fim mai suna Mera Naam Joker wanda ya fita a 1970, Raji Kafo da mutanensa irin su K.A. Abbas, irin su Janindra Jan da sauran crew na shi Raji Kafo an zauna an yi iya tunani na ya za a samar da canji a ita wannan masana'anta, ma'ana a yi fim mai dogon zango. Dogon zango ba da ma'anar cewa shi fim ɗin series ba ne. In wannan ya fita, wani ya biyo shi daga baya, sannan wani ya sake biyo shi daga baya. Haka ba da wannan ma'anar ba. A'a, fim mai tsayi wanda zai iya kaiwa awa 5, awa 6 kuma 'yan kallo ba su ƙosa ba. Da wannan tunanin aka yi fim ɗin Mera Naam Joker, sai ya zama 'yan kallon Indiya ba su anshi fim ɗin Mera Naam Joker ba. Hakan ya bayu ga samun karayar arziki na shi producer director Raji Kafo. Sai aka dawo ana tunanin ya za a yi a kuma kuɓuta daga shi wannan yanayin da aka shiga. Sai aka ga a rubuta script. Marubuta na shi wannan mashahurin producer director Raji Kafo mutum biyu ne. Sananne ne a tarihi cewa marubutansa K.A. Abbas ne da Janindra Jan. Ya za a yi a kuɓuta? Abin da ya shigar da mu wannan yanayin shine kaɗai zai iya fitar da mu shine fim. To a rubuta script. Sai aka rubuta script ɗin Bobi. Da aka rubuta script ɗin Bobi, to wa za a nema wanda ake sa ran cewa in an mai fim a zamanin zai kai gaci. Sai aka zaɓi jarumi Rajesh Khanna. Zaɓo jarumi Rajesh Khanna da aka yi, sai ya zama shi kamfanin na Raji Kafo bai da kuɗin da zai iya ɗauka ya ba jarumi Rajesh Khanna. Dole aka canja tunani aka ce to a jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Raji Kafo ya kawo ɗansa Rishi Kafo, ya zama cewa ta ɓangaren jarumin da zai fim an samu wani sauƙi na cewa ba wasu kuɗi da za a ɗauka a ba jarumin da aka ɗauka. Tun da me ɗa ne na shi mai fim ɗin za a sa a fim ɗin. Hakan ya bayu ga cewa dole kuma script ɗin sai an mata kwaskwarima ta yanda fim ɗin zai koma soyayya ta saurayi da budurwa. Zama da aka yi na canjawa shi labarin fuska, sai aka samar da soyayya ta saurayi da budurwa, da kuma rigimar iyaye a sama. Cewa iyayen yarinya da iyayen saurayi duk ba su yarda da soyayyar da su waɗannan yaran suke yi ba. Fim ɗin, shi wannan fim na Bobi shine fim wanda ya kuɓutar da gidan Kafur daga matsalar da suka shiga. Shine fim na biyu a decade na 70s, ma'ana daga 1970 zuwa 1980. Shine fim na biyu a ƙarfin ansuwa daga fim ɗin Sholay a ƙarfin ansuwa a decade na 70, sai fim ɗin Bobi. A biki na shekara 100 da ita wannan masana'anta ta yi, ta zaɓi gwarzo a kowane bigire, a kowace fuska ta zaɓi gwarzo. Ma'ana a waƙa an zaɓi gwarzo, a shirya fim an zaɓi gwarzo, a jarumai an zaɓi gwarzo, a jarumai mata an zaɓi gwarzo. To ta ɓangaren shirya fim
a mutum 5 da suka zaɓa har da producer director Raji Kafur. Raji Kafur kuma shi ne mutum na farko wanda Turawa suka fi son fina-finansa, saboda tsarin fina-finansa yana da ɗan kamanceceniya da al'adu na Bature. Wannan shi ne kaɗan daga abin da ya shafi tarihi na mashahurin producer director actor Raji Kafur. Sai mutum na biyu a jeri kamar yadda shi mai tambaya ya jera, to producer director Man Muhandis. Producer director Man Muhandis an haife shi a shekarar 1936. An haife shi a shekarar 1936. Duk da cewa akwai wani ƙaulin kuma ana cewa 1937. To wannan 1936 da na ambata, shi Man Muhandis shi ya ayyana da bakinsa a hira da aka yi da shi cewa shekarar da aka haife shi shekarar 1996. Da yake ɗan jaridar abokinsa ne har ya mai wasa cewa 1936 aka haife ka, sai ce mai to kuma wace shekara za ka mutu, ma'ana a cikin barkwanci. To producer director Man Muhandis an haife shi a shekarar 1936. Ya fara fim a ita wannan masana'anta, tare da cewa mahaifinsa shi ma producer ne kuma director ne. Sunan kamfanin mahaifin producer director Man Muhandis Paramount. Sunan kamfanin mahaifin producer director Man Muhandis kenan, Paramount. Sunan mahaifin Man Muhandis Kekubai Dese. Akwai wa na Man Muhandis Subhash Dese, wanda shi ma producer ne a ita wannan masana'anta. Man Muhandis ya fara shirya fim a shekarar 1960, fim mai suna Chaliya na jarumi Raji Kafur da jaruma Nutan da mashahurin mai fitowa a rol ɗin mugunta wato Farhan. Man Muhandis ya yi fim ɗinsa na biyu a shekarar 1963, fim mai suna Black Master na jarumi Shami Kafur. Fim ɗinsa na uku ya fita a shekarar 1966, fim mai suna Burzamin na jarumi Shami Kafur. Fim ɗinsa na huɗu ya fita a shekarar 1968, fim mai suna Kismat na jarumi Bisu Wajid da jaruma Babita. Sai shekarar 1970, inda ya fidda fim mai suna Sacha Juta da jarumi Rajesh Khanna da jaruma Mumtaz. Sai shekarar 1972, inda ya fidda fim biyu, fim mai suna Rampur Kalakshman da jarumi Randar Kapoor da jaruma Rekha da jarumi Shatara Gansa. Sai fim na biyu a shekarar 1972, fim mai suna Bhai Ho To Aisa da jarumi Jitendra, jarumi Shatara Gansa da jaruma Hema Malini. Sai shekarar 1973, inda ya fidda fim mai suna Agale Lakja, jarumi Shashi Kapoor da Shatara Gansa da jaruma Sharmila Tagore. Sai shekarar 1974, inda ya fidda fim, mashahurin fim ɗin nan sananne mai suna Roti, Rajesh Khanna da jaruma Mumtaz. An fi ayyana fina-finan da producer director Man Muhandis ya fitar a tarihinsa na shekarar 1977, wato fim ɗin Darambir da fim ɗin Chacha Bhatija da fim ɗin Parvarish da fim ɗin Amar Akbar Anthony. Duk waɗannan fim sun fita a shekarar 1977, inda kuma su ne fina-finai waɗanda suka fi ansuwa a ita wannan shekarar ta 1977. Producer director Man Muhandis producer ne wanda yake da matuƙar alaƙa
kamar yadda sananne ne cewa kowane producer, director za ka ga akwai jarumin da ya fi alaƙa da shi. Misali kamar ka ce Arjin Hinguroni, mai Suka Haniki, su Matiki, su Kilkilari, ga su Katilon ke Katil, su fim ɗin Jarumi da Minna na farko Dilbiteri Hambitera, to za ka ga alaƙarsa da Jarumi da Minna ne. Haka misali ka ce producer director Pramod Chakraborty, za ka shi ma alaƙarsa da Jarumi da Minna ne. To kowane producer director akwai jarumin da ɗan ɓangarensa ne. To jarumi da ake ayyana alaƙarsa da jarumi Muhandisi shine jarumi Amitabh Bachchan, wanda sun yi fim aƙalla fim 9 a tare. Sun fara a shekarar 1977 da fim 2, Amar Akabar Anthony da fim ɗin Parvarish. Producer director Muhandisi yana ɗaya daga cikin film makers manya a tarihi, amma ta fuskar suna togaciyar cewa shi commercial director ne, ma'ana fim ɗinsa, fim ɗin Muhandisi ana yin shi ne kawai don 'yan kallo su ansa, ba don ya samu yabon masu ilimi ba. Yana ɗaya daga cikin film makers wanda har a yau masana'antar take misali da su. Kuma a tarihi producer director Muhandisi ɗan gaba-gaba ne. Ya fara producer, ma'ana ya fara producing fim daga kan fim ɗin Amar Akabar Anthony. Daga nan ya fara sa kuɗinsa ko kuma ya kashe kuɗinsa ya yi fim. Tun daga farowarsa har zuwa kan fim ɗin Roti, duk ana ɗaukarsa ne a matsayin director ba a matsayin producer ba. Daga kan fim ɗin Amar Akabar Anthony, daga nan ya zama producer a karan kansa. Yau 'yan uwa to biyu sun samu tare da cewa na ga lokaci.